Assalamu alaikum ya ɗan uwana. In har ka damu da lafiyarka ko kuma lafiyar wani na kusa da kai, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon da na zo maka da shi. Sannan in ka kalla ka ilmantu da shi, don girman Allah ka yaɗa shi, wato ka yi sharing ɗin shi zuwa ga sauran 'yan uwa domin su ma su amfana. Wannan zane da kake gani da ya taso daga sama babban ɗan yatsa zuwa ƙasa, shi ake kira da zanen rayuwa. Zanen rayuwar nan yana ɗauke ne da bayanai musamman game da abin da ya shafi lafiyar jikin ɗan adam, sannan kuma da ƙarfin jikinsa tsawon rayuwarsa. Wannan ɗigo da kake gani, in har wannan zanen rayuwar na hannunka yana ɗauke da wannan tabo ko ɗan ɗigon nan haka ko kuma ɗan kwaban nan, to yana nuni da cewa a rayuwarka za ka iya fuskantar a tsaka mai wuya, musamman ma ta fannin lafiyarka. Kuma wannan rashin lafiyan zai iya kasancewa tare da kai har sai lokacin da wannan tabo ya disashe. Wannan ilimi ne mai girman gaske, ilimi ne da Allah Ubangiji ya sanar da bayansa. Allah na faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa sanurikum ayatina fil afaqi wa fi anfusikum. Lallai za mu nuna muku ayoyinmu a cikin sasannin ƙasa, sannan kuma a cikin kawunanku. Saboda haka jikin ɗan adam ya tattare dukkanin wani ilimi da ka sani a duniya. In ya kasance tafin hannunka yana ɗauke da wannan tabo, to abin da ya kamata ka yi shine ka tsaya da addu'a, sannan kuma ka dage da sadaka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaruddu alqada'u illa du'a. Abin da yake tura kaddara sai dai addu'a. Saboda haka in Allah ya kaddara cewa wani abu zai same ka, misali hatsarin mota, ya kasance kuma ka tsaya da addu'a sosai, sai Allah ya takaita wannan hatsarin, sai ka yi hatsarin amma kuma ya kasance ko tabo baka samu ba, ko kuma ya kasance ka ɗan kuje a jikinka. Haka addu'a take amfani a rayuwar ɗan adam. In har wannan bayani da na kawo maka ya amfane ka, kai ƙoƙari kai following ɗina, sannan kuma kai like ɗin wannan bidiyo ɗin. Zan zo maka da wasu bayanai masu ilmantarwa sannan masu faranta rai game da abin da ya shafi ilimin tafin hannu, insha Allah.